To alhamdulillah ban so na yi magana akan wannan mas'ala ba saboda gani nake kamar ta wuce. To amma abubuwa guda uku ne zai sa dole na yi magana akai kamar yadda ƴan uwa suka bukata. Na farko shine a cikin karatun da nayi ba inda aka yi batsa babu kuma inda aka ci zarafin kowa. Karatu ne akan duniya. Malamai in suna son su faɗakar da mutane illar duniya da yadda take halakar da mutane da zubar da jini da ta'addanci da kashe-kashe da kidnapping da kashe ƙananan yara duka ana yi ne saboda duniya. Sai malamai suka tayi sai su bayyana mutane duniya din yadda take da kuma illar shagala da duniya har akai ana zubar da jini akai. Da haka Sayyidina Ali shi yayi wannan bayani ne kuma na ɗauko shi a cikin wannan tafsiri na Qurtubi. Wannan tafsir Qurtubi a Jami'u Ahkamul Qur'an kuma duk malamai sun gani a cikin tafsir suratul hadid ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahun. Da haka ba batsa bane ba cin fuska bane. Manyan malaman sufaye sun kawo altafan su, manyan malaman ahlus sunna sun kawo, manyan malaman shi'a ma sun kawo altafan su. So da haka ba batsa ba kuma yi wannan karatu don cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba. Sannan abu na biyu daga baya ake gaya min bidiyo yana ta yawo wata ta zage ni kamar yadda mutane suka gaya min kuma daga baya aka ce ta ba da hakuri. To ni kafin ma ta ba da hakurin na yafe mata. So da ni a matsayina na mai wa'azi akwai zagi, akwai suka, akwai yabo sama da shekara 30 da nake wa'azin nan naji kalmomi masu daɗi naji marasa daɗi ko ba sa damuna. Sannan abu na uku shine ban yadda da sunana ko da sunan addini wani ya dauki mataki da ya sabawa doka ko ya dauki doka a hannunsa ba. Muna godiya ga mutane da kowa ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru amma ba mu yadda da daukan doka a hannu ba. Muna fata za a kiyaye, Allah kuma ya shiryar da mu baki daya, ya ba mu lafiya, ya ba kasar mu zaman lafiya.